kudirin bin daɗi mataciya ba mu kulata daga Allah ne ɗaukakarsa a duba ta jirgin sama ya yi sama hanya an nuna ta sowa ya kaura gari bai faɗa ya shilanta waziri ne mutumin kirki a teku ne namijin zaki sarari kara gudun doki gagatan gona taki bawa magauta mamaki jirgi ka zarce birki ai sai tanki waziri ai na mutane ne kuma shi jajirtacce ne kana gaban kowa ne a tekuna ga mutan ƙasa talakawa sun karfe ka ga turmi jurewa daka ƙasa ƙasashe an san ka ana ta cin alfarmarka wani Allah sarki rabba mulkin shi ne zai barka Najeriya na san barka duk kuri'ar sai mun baka sannu wazirin Adamawa a teku ga namijin zaki arewa har kudu sun ɗauka sun ce ba su da tamkarka ruwan sama kai baka ruwa